Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Akar maka Allah. Barka da zuwa. Sanni sanni. Ina ciki sai na ji yaro ya sallama ana sallama. Wallahi mu ne yanzu nan. Allah sarki. Assalamu alaikum. Gajiya. Ya hanya ba. Ya jama'a. Alhamdulillah. Lafiya lau. In ji da lafiya. A lafiya kada To wallahi. alhamdulillah. Malam dama mun zo neman fatawa ne. To Shine aka ce mana to zo gurin ka. gaskiya ne. Daman wasu ku daman mun zo mu yi tambaya ne akan ta yaya ne ake yi a fitar da zakka. Allah sarki. Yadda ake fitar da zakka. To Wasu kudi ne nan daman mu mu fitar da su to kuma muna tunanin ta yaya za a yi mu fitar da su. to Mu fitar da su daidai inda ya kamata inda shari'ar musulunci ya gindaya. Allah aka Shi ne dama shi ne bari mu zo gurin ka sai mu yi tambaya. kudin ne wannan kenan? Su ne alhamdulillah a cikin kitabul dumuti akwai inda aka yi bayani hanyoyi da za a bi wajen fitar da zakka daidai yadda ya kamata a cikin kitabul dumuti idan har kana so ka fitar da zakka ya fita yadda ya kamata to malamin da kake kusa da shi shine zaka dauki kudin ka je ka kai mawa idan kudi ne idan hatsi ne kuma duka shi zaka dauka kai mai shine ya san daidai mutanen da ya kamata ya dauka ya ba mawa kaga sai ka samu lada shi ya kamata sai zo inda Malam ta yaya za a yi kuma a ce za ka fitar da zakka sannan kuma ka ba fadana bane a cikin kitabul dumuji a nan wannan abin yi a cikin kitabul dumuji ba fadana bane Malam wannan magana so kake ka faɗa mana ku kuke ci ta hanyar addinin ba maganar ci da addini bane wannan maganar gaskiya ne wannan Malam wannan ai san zuciya ya ne. za ka ce a ɗauki Wannan kuɗi san a baka zuciya ne. kai ka san wanda za ka ba kuma bayan ba haka maka da ba ai ba ku ji na ce ni na faɗa ba na ce a cikin kitabul dumuji littafi ne faɗa ba maganar wani mutum a cikin ko malam kai san zuciya Wannan ka sa san ka so zuciya. kanka mala Ka sa san zuciya. so kace ka gina jikinka da wuta malam dama kun zo tambaya ne gumin shigantaka ko me kuke nufi Malam kun zo tambaya ba shigantaka bane wannan ba shi bane. ai ya tunda muka kawo sai ka mana bayani to amma ka nuna wannan son zuciya a gare ka to gaskiya wa za ku kai ma kudin Mun ne kawo mun zo ba mu ci kawai menene. menene Allah ya to kun ji din na faɗa muku ya za a fiti ba haka ba To ta za a aikace kuma mu dauka mu baka. na ba haife ku ina da jikoki Wannan san zuciya ne. ina da Wannan san jikoki zuciya ne. ina da jikoki kamar ku na haife Wannan san ku zuciya. na ni za ku ce sun zuciya ni za mun zo ka mana assalamu alaikum ba mun ci amma alaikum salam alhamdulillah masaudu wa'annan yaran su zo ne fitawa idan in zagaye duniya ne na ilimi shekara da shekaru wai su ne fitawa akan zakka in faɗa musu wai yaran wai ɗauki kuɗi Amma ka yi ka za ki